za ku iya gani a wannan guri kenan da ake taro na canza ma yaro suna daga Buhari zuwa Suleiman, yadda ga makaɗa nan ana ta rera waƙoƙi na Allah ware da wannan azalimin mutum, sannan kuma ga mutane za ku iya gani maza da mata ko ina ana ta celebration, sannan kuma an yanka rago da sauransu. Insha Allah za ku iya gani wani abin yana faruwa a garin Dutsen. To insha Allah wani abin yana faruwa a garin Dutsen ma. A garagon ma ba kai ga yanka ba, insha Allah garagon na shi ba kai ga yanka. Za ku iya ganin garagon na ana ba shi ruwa kafin a kai ga yanka shi haka. Insha Allah.